abin da ya kai ku ka zama boko haram kenan. Gashi nan ana ta kashe ku kashewar banza saboda an san duk abin da aka yi daga baya ba wani abu da zai faru. Ba har yanzu kun kasa gane muhimmancin wannan, har yanzu kun zama kamar fulanin ƙauye da police station da kotu tana tsorata ku, sai a ce in ka kai ba za a yi maka shari'a ba, za a ja shari'ar, za a yi kaza, za a yi kaza. Ku fara ku gani yadda arewa za ta gyaru, ku fara ku gani. Ko kaiwar kotu kuka yi amfani ake da philosophy irin naku, sai a ce ba dai hausa ba ne, ku bar su a daga shari'ar so uku za ku ga sun daina zuwa. Haka ake yi, haka ake yi jama'a. Tun muna ƙanana mu muna zuwa kallon kotu, sai ce ba dai hausawa ba ne, rabu da su a daga shari'ar. In aka daga gobe a sake daga, aji ba a sake daga, gata ba wanda zai zo. Ba haka kuka yi Buhari ba, duk ko gama sai Buhari Najeriya sai mai gaskiya. In aka tafi kotu ku tafi ku miliyan 1, bayan kwana 2 sai ga Buhari daga shi sai matar shi, ba kowa, duk kun watse. In sha da Allah mun gaji. Ku je ku ga yadda Yarabawa suke a kudu. In aka ce za a je kotu yau, duk wata mai sai da kifi, mai sai da garin kwaki sai ta ce ba za ta je ba, za su tafi kotu din, za a je a wuna a kotu. A ce an daga sai nan da wata 6 su ce Allah ya kai mu, wata 6 te su je su sake taruwa har sai an yi musu gaskiya. Na haka gobe in ka cuce sai a ce za su kai ka kotu, ka rabu da su shikenan. Gashi nan ku je ku zauna ku ga yadda suke zaune lafiya a ƙasar su, ku kuma nan ana ta kashe ku. Malaman ku suna cewa ku yi Allah isa, wannan suna cewa za ku iya ja da gwamnati ne. Babu wanda ba a ja da shi a kotu kaf. Jama'a yan arewa kanku ya waye, ku tashi ku tura 'ya'yanku su je su yi karatun lo, 'ya'yanku kansu ya waye, ku yi ilimi, ku daina zama da jahilci. In ba haka ba, haka za ku yi ta zama ku ne boko haram. Sai an bata muku ne sai ku ce bari ku ɗauki makami. In kun ɗauki makami a samu damar a halatta jinin har waɗanda ba su ci ba su sha ba. Amma tun farko ku ce ga yadda za ku yi. Hatta su waɗannan yaran da aka ce boko haram ne, sati 2 za su fara wannan yakin, sai da muka je Maiduguri ni da kaina na gayyato su na ce ku zo nan a zauna. Kun taɓa cewa mu malaman ku ne? Suka ce na ce to yanzu duk da kun yi ƙarfin wuya kuma kun zama malaman kanku, amma tun da kun taɓa yadda mu malaman ku ne a da, bari mu ba ku shawara. Ku dai abin da ya ja rikici shine kun kisa hular kwano. Daga hular kwano ne fa yakin boko haram ya fara fa. Hular kwano da aka ce a sa, suka ce ba za su sa ba, ɗagutu ce. Duk rashin fahimtar karatu ne, shi yasa ka je ka saurari kasar ɗina demokuraɗiyya, sai da na fassara me ake nufi da civil law. Sanya hular kwano da sanya seat belt civil law ne, dokoki ne na zamantakewa, ba dokokin ɗagutu ba ne. Wane zai je Sabon Gari daga tudun wada ya bi dama, wane ya bi hagu. Civil law ne, musulunci bai hana ba, shine tsari ne na zamantakewa. In aka ce a'a tunda dokar ba ta Allah ba ce kowa ya bi inda zai je, kafin a je pizza za ga yadda za a rude, a ce kowa inda ya bi ga dama ya bi. So muka zaunar da su, muna ba ku shawara a matsayin mu na mu da malaman ku ne, to ga shawara irin ta malamai shine kun kisa hular kwano, sakamakon haka aka sa ku yi tsallan kwado. Da kuka yi tsallan kwado, wasunku sun zo wucewa suka gani suka ce ku tashi. Sojoji suka ce in kuka tashi su kuma za su harbe ku. Kuka tashi suka harbi kafafuwanku. Ba abin da ba mu sani na tarihin rikicin ba, shi yasa duk abin da muka faɗi da confidence muka rinka faɗi. Suna miƙewa sai sojojin nan sai suka harbi kafafuwansu, aka ɗibe su aka kai su asibiti. Ni sai da na je na gansu, da aka je aka kai su shikenan shine sai muka zauna da su. Mun ji kuna tara kuɗi za ku yi yaƙi, amma tun da kun ce ko ahlus sunna ne, to ba haka ahlus sunna suke ba. Ga matakin da ahlus sunna suke yi. Za a shirya magana, za a je kotu. Wallahi ɗayansu da ya sarraf sai ci kwalata, ya ce kafirin banza kafirin wofi. Ana hana ka kiwon akuya kana cewa kyalla ta haihu, ana ce maka ɗagutu kuma kana cewa akai kotu. Kotun ba ɗagutu ba ce, arnan banza arnan wofi. Ni ma sai na miƙe na ce a dake dai ba zan daku ba. Wannan zafin kai kuma ba digiri ba ne, mu ma mun iya, amma ba shine abin yi ba. Mun zo mu ba ku shawara ne, wannan abin da za ku yi ba shine alheri ba. Duk wani ahli sunna bala'i ya same shi a Najeriya sai mun je mun zauna da shi. Lokacin da aka kama su Bello Yabo, aka yi musu abin da aka yi musu, zuwa muka yi muka zauna da su, a ɗauki lauya
aka ɗauki lauya, duk lauyan da aka ɗauka sai gwamnatin jihar sai teme, sai ta koma sai ta tsorata shi, sai a siya kaza. Muka ce ƙarya ne, in dai boko ne ko gwamna gwalangon ya dawo duniya ya san mu ma 'yan boko ne. Aka zo nan mu muka ɗauki lauya baka tafe saudan zaria, muka ce aje a kai shi, muka kawo kuɗi muka ce yi cefa ne ka tafi. So suke a yi yaƙi ba za a yi ba, amma so muke aje a kai ƙara me waɗannan malaman suka yi aka ɗaure su. Lauya ne baka tafe, ni na ɗauko shi da Kaduna, aka je aka zauna, da aka je ce yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar gwamnatin jiha, yana ƙarar majalisar kowa, yana duka ya zuba yan iska a kotu. Da aka ce a saki su Bello ya ba a san rikici, muka ce amma kuma yanzu ake so. Shine da aka zo da Allah Shehu Albani ku yi haƙuri da waɗannan abubuwa dai kaza kaza, ka gani shikenan sai wutar ta mutu. Abin da Abubakar Gumi ya koya mana kenan, shi yasa ya ce mu je makaranta. Ya san ita wannan da'awar za a yi mana makirci, amma solution din shine sai an karantu. To shikenan kun ƙi jin shawara, yanzu an zo abu ya rikice, an zo an ce za a yi sulhu. Yanzu za ku karɓi sulhun ne? Abin da aka ce tun farko din gashi kun sake dawowa wanda ya fi shi muni. A wancan lokacin abin da muka ce, wallahi sai da muka yi strategizing ma yaran nan, ni da kaina, kowa ya shaida, ba jami'an tsaro ba har mala'iku. Sai da na ce musu ku bari a kai ƙara, lauyoyi su yadda kun saba doka, so what is the penalty na rashin sanya hula kwano? Ai muku doka akan haka. Ku kuma sojojin da suka harbe ku operation flush out, su kuma su biya diya. Na ce kun ga wannan diyar in aka hada da ita da saninku da aka yi akan harkar addini, to za a fitar da ɗaya daga cikin ku zai zama ɗan takarar gwamnan Borno. Don haka za ku karbi jihar. Wallahi jama'a abin da muka tsara musu kenan. Shine suka ce kafirin banza kafirin wofi, zuwa kotu kafirci, siyasa kafirci, kana cewa kuma ai kafirci. Me kuke tunani da an yi haka? Sai da ya zama duk jihar Borno kap suna da mutane, suna da magoya baya. Wannan garin da ake cewa an yi yaƙi kwanaki baga, ba garin da ya fi ko ina mabiyansu. Me kake tunani yau da sun zo ko PDP suka shiga za su kwace shugabancinta? A cikinsu akwai professors, kakkaji sun ce Boko Haram ka ɗauka wai Boko Haram ɗin ne, political name ne. Akwai professors a 'yan Boko Haram, akwai doctors, akwai lauyoyi, akwai medical doctors, akwai engineers, akwai business administrators, akwai multimillionaires. Duk wasu nau'in mutane da ka sani akwai. Da sai su fitar da ɗan takara kwaya ɗaya, in suka fito duk inda za su ce musulunci kawai. Me kake tunani? Za a zaɓe su. To da sai su zama suke da gwamnatin jihar, sai Allah ya ga da gaske ne za su yi shari'ar, da sai su fara daga haka. Amma matsalar in ka ce ba wanda zai baka shawara, ba wanda zai abin nan, shikenan sai a barka. Don haka jama'a ku fahimta, 'yan arewa kanku ya waye. Ko danjan mota aka fasa maka, da ka ɗauki faskare ka doka wa mutum, a'a, ko kwarto ka kama a ɗakinka da ka kashe shi, a'a, daure ka kai shi kotu ka ga abin da zai faru. Amma matsalar ita ce sai ka ce in ka je ba abin da za a yi. Ba haka ba ne jama'a. Yadda kake tunanin shari'a daban da yadda take. Kuna ga shari'armu da kwamishinan 'yan sanda, shari'armu da shugaban 'yan sanda na ƙasa, shari'armu da mutanen PDP su na Madisambo, har yau ba mu gama ta ba. Haka ake yi. Ba fulanin ƙauye ba ne mu? Mun gaji shari'a. Ba fulatani zai shari'a har ya mutu shanu su ƙare. Ko kun fahimta? Ba za a yi rikici ba, amma ba za a daina shari'ar ba har sai an gaji an ce to an yi ruling. Tintini mun fara cin miliyan kaza, an ce a biya kaza, an ce a biya kaza, tun babbar ba ta zo ba ma. Amma da an yi irin naku fa, an cuce mu, a shikenan Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ma ba zai ji ka ba, tunda kana da abin da za ka yi kafin Allah ya isar. Don haka 'yan arewa, duk wanda ya kwarzabe ka, duk wanda ko danja ya fasa maka ko me ya maka, in baka amintu ba, ku ji abin da ake kira amintuwa, shine in zuciyarka bata yafe ba. Shine gobe za ka gan shi ya fito da motar shi, kai ma ka maka mata dutse ko, to baka yadda ba kenan. To kar a baka hakuri ka ce to shi kenan, ai gobe ma rana ce. Yana fitowa ka jefe shi, kayi kuskure. Ku je gidan kurkuku za ku ga gasu nan.
ya kama wani da matar shi ya je ya kashe wani, shi kuma an kama shi an yi mai hukuncin kisa. Da yana kama shi ya danke shi ya kai shi ga hukuma. To sa'an nan 'yan arewa kanku ya waye game da ɗaukan lauya. Lauyoyi nau'i biyu ne, akwai lauyoyi 'yan kasuwa, akwai kuma lauyoyi activist waɗanda ba su buƙatar ko kwabanka, in ka zo ma hannu mashin za su baka ka koma. Idan rikici ya same ka rinka zuwa kana tambaya cewa a garin nan ina lauyoyi waɗanda fi sabili bature, waɗanda suka yi karatu saboda su taimaka a aƙidar bature. Akwai su, ko a wani gari akwai su, sai a je a haɗa ka da su, sai zauna mecece matsalarka. Kai bari in gaya ma, yarabawa da yake sun ci gaba a karatun lauya har siyan rikici suke yi jama'a. Wallahi tallahi sai ka je ka ga lauya bai rabe shekarar shi 60, an fasa maka kai, an yi rikici kaza kaza kaza, kana ta kunkuni sai ce don Allah kai hakuri, zai zo ya same ka a gida, ya zo maka da lemo da ayaba da likita ya duba ka, sai ce ya zo ne yana so don Allah ka sayar mai da rikicin nan. Nawa za ka sayar mishi da shi? Ya siya miliyan 2. kai ka ce miliyan 2 na me? A ce wannan fasa maka kan da aka yi, ga miliyan 2 za mu baka, amma ka bari za mu bi magana, duk abin da muka samu namu ne. Shine kansu ya waye ne. Ka je gidan yaraba ba inda ba lauya, ba inda ba accountant, karatu ake yi. 'Yan arewa ku tashi ku yi ilimi, in ba haka ba wannan irin wulakancin ko gobe baka san gidan wa za a zo ana harbi ba, a cewa na dan boko haram ne, jibi baka san suwa za a harba, a cewa na dan boko haram ba ne, baka sani ba. Yayin da suka gano cewa kuna daukar dokoki ku biyar da shari'a ta ce, wallahi ba su sake muku jama'a. Haka siddan nan aka zo yaro kawai aka kama shi a nan hanyar Kaduna, aka je aka yi wajen wata 3 ana daure shi. An fito da shi kuma wai suna cewa to amma kakka jefa a ziga kawai ka kai kotu, ka san kai musulmi ne, ka yi imani da Allah wannan kaddara ce a cikin tarihinka, mu kuma aikin mu muke yi. Haka suke yi da SSS da 'yan sanda da sojoji. Yanzu tunda an gane baka da laifi sai a ce kaddara ce. Dattijo an ci mutuncin ku ka bari akai, dattijo ya ce tunda dai Allah ya sallama mishi dan shi shikenan. Wannan ba tauhidi bane jama'a, domin matsalar goben ya ga sojoji zai zage su. Kaga bai yafe ba kenan. Abin da ake so zuciyarka ta zama ba sauran wani abu, ya zama ka huce, to sai aka ce ka je ka kai kotu. Saboda haka jama'a, ana kai 'yan sanda kotu, ana kai sojoji kotu, ana kai road safety kotu, ana kai kowa kotu, amma ya zama kana da gaskiyarka. Ku ji wannan, ya zama kana da gaskiyarka, kuma yin haka din shine ke zaunar da ƙasa lafiya. Amma an ka ce tun da an yi maka wallahi sai ka rama, shine abin da ya faru ga waɗannan 'yan Maiduguri din. Suka ce sai sun rama, gashi nan har yanzu ramawa suke ana ramawa, ramawa suke ana ramawa, har ta kai yanzu abin an shiga cikin rigarsu ana yin aiki fiye da nasu. Me yasa? Saboda sun ba da dama. Amma da kotun aka jefa, da ko shari'a ce ana nan ana yin ta yanzu, a samu lauyoyi waɗanda ba za su gaza ba, a je a dawo, wallahi tallahi da gobe wani soja ko ɗan sanda ba zai tunanin ya harbi wani ba. Saboda haka 'yan uwana 'yan arewa, musamman Hausawa da Fulani da Nufawa da sauranku, ku yi ƙoƙari kai ya waye. In aka yi maka abu baka yafe ba, karka ce bari karama, tafi police station din, sai ka je ka ce a baka takarda kana da complaint gashi ka cika tsaf. In baka da ilimi, kai ba dan boko bane, samu lauya, ka ce lauya ya za a yi, ya faɗa maka yadda za a yi kap, kuma ka ce wa lauya kai baka yafe ba, don haka kana son a yi abin da ya dace. Ba laifi bane a dokar ƙasa jama'a, ba laifi bane. Kuna ga a garin nan, muna garin nan a cikin ƙungiya ta musulunci aka yi shari'a irin wannan, kuma ba wanda ya ga laifin wani. Kowa san abin da ya faru tsakanin su malam Dr. Nuhu Tajuddin da su malam marigayi malam Ahmadu Gyalle su akan maganar makaranta ne. Waɗannan suka kai kotu, kuma aka je aka yi rulin, aka biya. Yanzu da aka dawo aka haɗe, ba an zauna lafiya ba? To amma da ba a yi wannan, kowa ya ji an huce mai zuciya ba, da menene zai faru? Da sai wannan su ce abu dare a je a ƙona masallacin, waɗannan su ce abu dare a je a kashe wani. To mu ba ma son haka ta faru.
don haka 'yan arewa ku tashi 'ya'yanku su yi karatun ilimin lauya, su karanta duk wani lauya na duniya, civil law ne, shari'a ne, combine ne, commercial ne, kowace irin law a je a karanta 'ya'yanku su kware, su nuna, su goge, sannan kuma kowa ya tsaya da gaskiyar shi. Wallahi tallahi abin da zai zauna mana da arewa lafiya kenan. Amma wallahi kun ga irin wannan halin, to za mu yi ta halatta wa wasu jininmu ne da dukiyarmu.